iya sauti yar gata, ta miki baiti yar gata, sarauniya ce ke yar gata, iyar saraki yar gata, wa zai taɓa ki yar gata, Mira Beauty MS mai gida a waƙar yake zan raira tamburan naki ne Mira Beauty na gaishe ki sannan tauraruwar mata kin yo fice ko cikin tsara tambaran naki ne Mira Beauty mun gaishe ki, sannan tauraruwar mata kin yau bace ko cikin tsara. yawai tukan girma zane gare ki Mira Yar gata, domin kwakin yo cancanta na zo nasara yar gata, cikin sa'anni kin yi fice kin yo shahara yar gata, shi ne ya sanya baiti na ki gashi nan za na tsatsara tambaran naki ne Mira Beauty mun gaishe ki, sannan tauraruwar mata kin yau bace ko cikin tsara. Mira Beauty kyakkyawa ce ba wai batun ƙarya ba tana da kyan sura tafiyar ta ba abun kushe ba tana da ilimi ko da ganin ta kun sani ba wai ba ana yaban kyawu na halinta ko ga manya har yara Tambaran naki ne Mira Beauty mun gaishe ki, sannan tauraruwar mata kin yau bace ko cikin tsara. mu gaida tasa hasken daki Mira Beauty Yar gata, kina da haske tamkar fitila a sake saiti yar gata, farar mace alkyabbar mata da mata datti gata, da kyan gani ce a gurin kalla tauraruwa ce kamar zara tambaran naki ne Mira Beauty mun gaishe ki, sannan tauraruwar mata kin yau bace ko cikin tsara. diyar gidan girma yar asali kin zarce ai kushewa ki gode Allah gira domin gare ki yayo baiwa ya sanya dukkan ni'imomi akan kiwa mai musawa shi ne ya sanya muke addu'a Mira Beauty ki daɗo shahara Tambaran naki ne Mira Beauty mun gaishe ki, sannan tauraruwar mata kin yau bace ko cikin tsara. tamburan naki ne Mira Beauty na gaishe ki sannan tauraruwar mata kin yo fice ko